ya mole ni dai na san haka wanda ya hadisi alqur'ani ya mole ina faɗa ne dan ku ji haushi kuma ku haddace gaskiya duk wanda bai haddace alqur'ani ba an gama da shi abin tausayi ne kwarai da gaske saka gaskiya ina jin tausayin ku umma ku haddace ba ma'ana wai dan ku yi zuciya ku ce mu ma dai mu daura damara daga nan zuwa ƙarshen ramadan mu ga me zamu samu ko daga nan zuwa shekara mai zuwa mu ga mu ma me zamu samu da